양해하거나 무언 원동을 그렇게 아직 가르는 평화시 국가십니다. 给你们了。 가이거라지 우동제스부대 가자냐 가방급아 마차 계시하지 마라. 안 계시할 길이 등비지. 안 계시다 말이야. 안 계시다 봐.
tunda ba su buɗe mu suke ba me ne labari labari na ne zanje tunda na kanji kamar ga wani ne zan guru mun je duba ko zamu samu ruwa ko sai samu mu kiro ki dan dabba ki ki a ki dan dabba ki koma nan ki zauna kai ka kula da ita zanje sai na dawo
gida mun kanwata tunanin me kike yi kare ki manta ke kadai ki karge mu a duniyar nan ba ni da kowa sike wanda wanda nake gani dan na ganta hankali na ke kwantawa kuma na san kitin kina karama idan kina cikin damuwa kafin kowa sani ni nake sani idan kina cikin farin ciki ni nake sani saboda haka yau din nan kina cikin damuwa fahimtar da ni me yake damunki ina sauraron ki me yake damunki gaskiya ne ni kaina na san cewa akwai damuwa saboda haka ki faɗa mun koma me daidai nake in waro ne miki shi ba abin da yafi ƙarfi na a wannan masarautar nawa abin da zai ba ni wuya a wannan masarautar nawa musamman wanda na fi so wanda ke tamkar farin ciki na ni ma abu mata shi ai ban cika sarki ba ne ban kai mazan da nake ba ki faɗa min shi a daidai nake in maki shi a yanzu nan taken ki ba daina ba matsa daga wurin nan ba kina nufin kina san in sadaukar miki da ɗaya daga cikin bayuna wane ne shi ban san shi ba baki san shi ba na gan shi a gurin bauta na farko au yana cikin gurin bauta na farko to ai babu dama na sadaukar miki da shi idan rakan zai faranta miki rai na yi miki shi saboda haka zan tafi cikin gari in ji shawaki sai dai na dawo kenan sai ka dawo abin bauta ya tsare ka
abin da yasa na ce a kawo ka. Ina so ka dawo aiki gargashi na domin ka samu sauki a rayuwarka. Shikenan, in Allah ya dawo gargashi ko duk abin da ke so zan miki. Ni dai abin da nake so da kai ko da yaushe kasance mai tunani a zuciyarka. Kuma roƙon Allah ce zuciyarka. Mai gaya wa Allah dukkan buƙatunka. Ina gan ka kai da ɗan uwanka an kawo. Nake ina son ka a rayuwa. Ba ku mai kisa ranki a salama. Kana so na?